magariba da kai tambaya ka samu raka'a ɗaya da liman, ita wannan raka'ar da ka samu ta ƙarshe shi kuma yayi biyu baka nan. Idan yayi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma wata sallama da ta tabbata a sunna, saboda akwai fuskoki da dama da sun tabbata a sunna, yana yi to sai ka kaddara to yanzu kaman kai kaɗai kake sallah, ka samu raka'a ɗaya, za a yi ka yi guda biyu ka kammala sallan magariba. So da haka kana miƙewa in kai kadai kake sallah ta biyu ne a matsayin ta yake, sai ka kawo ta fatiha da sura a bayyane, sai ka ƙara yin tahiya, kai ita ce tahiyarka ta farko, don waccar ka zauna ne a babin laruran kana bin liman, don haka waccar ta laruran bin liman ne yanzu ita ce ta farko, sai ka tashi ka raka'a ta uku a fiskar da muka saba yin sallah, za ka kawo ta fatiha ne babu sura, sai ka koma a ɓoye kenan, kuma a ɓoye sai ka koma ka sake yin tahiya sai ka yi sallama. Idan kuma sallar ka samu raka'a biyu ne, in yayi sallama a magaribin kada tashi sai ka kawo ta ƙarshen fatiha a ɓoye sai ka koma kuma ka yi tahiya ka ƙara yin sallama. Idan sallar isha ka samu raka'a biyu da liman, ka ga dai shi a wurinsa su ne na ƙarshe a ɓoye, to kai idan ka tashi za ka kawo raka'o'i biyu ne fatiha a ɓoye, saboda me? Saboda za ka cika ta sallar ne, ba za ka rama ba. Wani zai ce to ai duka raka'a hudu fatiha kai, fatiha kai, amma biyun ai kana koyi da liman ne, kana ma iya samun liman a ruku'i kuma ya zama ka samu raka'ar, wanda ko fatihan baka samu ba amma wannan ka same ta, to kaga na bai ka iskali ba. In kuma wannan ma bai fahimtar da kai ba, ka rude, to dauki riwayar Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, hadisi ne ai mashhuri, ai sallar da yayi fatiha ce ita kadai, ko manzon Allah bai ce yayi kuskure ba. Da haka sallah tana da fuskoki da yawa, ana iya kawo wanda muka fi shahara su ne raka'o'in farko guda biyu a yi fatiha da sura, na ƙarshe a yi fatiha. Idan mutum ya yi sallar raka'a da farko guda biyu sai fatiha da surori guda biyu, na uku da na hudu a isha sai fatiha da sura a ɓoye, ta yi ko ba ta yi ba?